To jama'a, gwamnoni dai sun saki Allah sun kama Tinubu. Gaba ɗayansu daga kan shugaban ƙasa, gwamnoni, 'yan majalisu da duk 'yan siyasa, ajandar su dai shine ta 2027. Ba wanda ya damu da halin da al'ummarmu suke ciki. Ana ta mana ɗauki ɗaɗɗai. Wato kana ƙasar nan, musamman arewacin ƙasar nan, kana da kishi, abin yana damunka. Na san da akwai mutane da yawa irina da abin yake damunsu. Na san muna cikin takaici, mutum ya rasa me zai yi, wa zai yi, waɗanda ya kamata su zo su taimake ku, ko su ne suke da alhaki su kare ku ko su yi wani abu. Gaba ɗaya ba wanda yake yin wani abu a kai. In kun lura, abubuwan da suke gabanmu ko kuma suka tunkare mu ko kuma challenge ɗin da muke ciki ba ƙarami ba ne ba. Da yawa na sayan arewacin ƙasar nan, wani current ba ma bibiyan siyasar duniya mu ga halin da duniya take ciki. Amma wallahi ina tabbatar muku, yaƙi ne a gabanmu ba ƙarami ba. In kun lura tun zuwan sojojin Amerika da aka ce an kawo sojojin Amerika sun je Bauchi, tun da suka zo abubuwa suka ƙara taɓarɓarewa. Inda da ake ɗan zaman lafiyan ma kamar Gombe, Bauchi da muke iya zuwa karɓa hanya, yanzu ba ka iya shiga wasu ƙauyukan ba. Tuni amfanin zuwan sojojin Amerika. Wanda akwai information da yawa da aka ce Amerikan nan su ne suke ɗaukar nauyin Boko Haram da wasu ƙungiyoyi na 'yan ta'adda, musamman a nan Najeriya. So me wannan ajanda? Shin gwamnatinmu tana sane ne da wannan bincike da aka yi ko wannan information ɗin kuma ta ƙara ba su dama su zo su yi mana me? Tun da suka zo sun taimake mu wannan insecurity ko kuma ɗauke-ɗauken da mutanen ake mana. Yanzu kwanan nan Boko Haram sun dawo da ƙarfinsu. 'Yan ta'addan nan suna ta cin karensu ba babbaka, kama mutane suke, kashe su suke. DSS me suke yi? DSS sai su kama wanda ya posting. Amma wayannan 'yan ta'addan bandits din nan suna kan TikTok suna live. Ka taɓa ganin DSS sun kama wani a cikinsu? So dole akwai abun takaici wallahi in ka dubi ƙasar nan, kana da kishi, kana da abun yana damunka, akwai abun takaici, sai ka rasa me za ka yi, suwa za ka tunkara da suwa za ka yi magana. Tun da sojojin Amerika suka zo ba mu zauna lafiya ba. Wannan shine magana gaskiya. Abubuwa a harkar tsaro ta ƙara taɓarɓarewa, zaman lafiya ya ƙara taɓarɓarewa. So shin kun bincika kun gano wannan rahoto da ɗan majalisar Amerika ya bayar cewa gwamnatin Amerika ita ke ɗaukar nauyin Boko Haram? Da alamun sojoji nawa aka kashe recently? Tun da Christopher Musa ya karɓi Minister of Defense, mutane nawa aka kashe a 'yan watannin nan? Da tsohon minista Badaru. Lokacin Badaru ba a kashe, an duk da an kashe, an sace mutane